Nakan tashi in shiga cikin kasuwa domin na samu abin haɗi da nake kama mai gidana. Hakan ya sa abokiyar zamana ta kasa tsaye ta kasa zaune. Har sai da ta gano sirrin da ya sa mai gidanmu yake son cin abinci na a koda yaushe. Ummata mai sihiri ya daina cin abinci na. Ai tun ran da na je gidanku na ji ƙanshin girkinta na san lalle ta mai sihiri mai ƙarfi. Hajiya ke ma kin san sihiri? Ƙwarai kuwa, amma ina da makarin shi. Ya sihirin kuma shi ne makarin. Dahir spices? Duniyar ɗanɗano. Daina tsorata. Ba dai wannan ne sirrin sihirinki ba? To ni ma na samu. Ina uwar gida, ina amarya. Ku nemo Dahir spices ɗin har kuna son mai gidanku ya ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe. Kamshi, ɗanɗano. Dahir spices, duniyar ɗanɗano.